أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رضينا بالله ربًا وبالإسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا ورسولا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا sha takwas ga watan tara 2024 daidai da sha biyar ko muka sha biyar ba sha biyu ne ko 15 ga watan uku 1446 a cikin littafin karatunmu na littafin iziya. A cikin karatunmu yau za mu tashi fasulun shara'itu salati arba. shara'itu salat arba'atun, sharuɗan sallah guda hudu ne. sharuɗa me sharaɗi? doka shi ne sharaɗi? na? idan yanzu aka ce ka auri mace sai aka ce an ma sharaɗi cewa ba za ka yi mata kihiya ba, doka aka yi ma ko kuwa gargaɗi ne ma amma gargaɗi ba za ka sake kai mata kihiya ba. na? sharaɗi ne ko me? shi ne sharaɗi? to ya halatta a maka wannan sharaɗin? ya halatta a ce amma sharaɗi ba za ka mata kihiya ba? to sharaɗi shi ne doka kenan ko? abinda aka sharɗanta aka gindaya cewa sai ka aikata shi kafin kai sallah. Idan baka zo da wannan dokar ba da aka sanya wa masallata, to in kai sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. To shin ya halatta mutum mace ai sharɗi ya ce ba za a yi mata kihiya ba? Idan yin awon ya dafa wal muslimuna ala shurutihim illa shartan, yace musulmi suna kan sharadin su sai dai sharadin da ya haramta halal ko ya halatta haram. to yanzu hana yi mata kihiya haramta halal ne ko halatta haram? haramta halal ne. guda hudu ne sharuɗan. taharatul khabathi, tsarkin kari. ai tsarkin dauɗa kai zance ko shine tsarkin kari, ai shine tsarkin hadasi ko ba haya fitsari ko. amma tsarkin khabasi shine tsarkin dauɗa ko. to a ina ake so a kawar da dauɗa?
a guri nawa shine ya ce a guri uku. Na farko ani thawbi, tufafinka su zamo masu tsarki, ka kawar da najasa daga tufafinka. ɗaya kenan ko? Wal badani, da jiki. Wal makani, da kuma guri. Ya kasance jikinka a tsarkake, rigarka a tsarkake, gurin da za ka yi sallama a tsarkake. Idan jikinka a tsarkake, rigarka a tsarkake, gurin da za ka yi kuma sallar da najasa ne da shi, sallar ta yi? Ka je juji ka kama sallah ta yi? Mata ko ba ta yi ba? To yanzu misali idan aka ce a nan masallacin bayansa akwai irin wanda ya gina sokawai, kamar ran juma'a masallaci ya cika dam, kuma ga sokawai a kusa da masallaci, in ka yi faɗi da rumar ka akan sokawai kai sallah ta yi? Neman kwaye zai ga ciki. Najasar gata nan a ƙar gata nan. To yi ne ce ya halatta a yi sallah akan sokawai ko bai halatta ba? A'a, ai misali an ce masallaci ya cika, kaga ya halatta a yi ko? To amma yanzu misali, yanzu kaga in aka ce ga guri nan fetur ko ina, amma duk ya cika ga sokawai, kaga za ka yi baɗa dardumar ka kan soka ya kai sallaka, ko ba ka bane ba? Amma yanzu ga masallaci, ga guri fetur, ga can ko ina da kyau, amma ka tsalalake ka je ka kan sokawai da neman magana, ka je kai sallah. To kaji. To yanzu abu ne kake ma kai kwanciyar kama akan so gaya maka san akan so ya kai baka san kasan ka mai ce a cikin kasan ka ba. To don haka ibtida'an wa dawama, ibtida'an yayin da zaka fara sallar, ma'ana za ka fara a tsarkake kuma ka dawwama a tsarkake, shine farawa da kuma dawwama. Ma'ana in ka fara sallar da tsarki, to a malikiya dole ne sai ka buge da tsarkin. Idan kana cikin sallah najasa ta faɗo ma, ta ɓata ma riga, za ka yanke sallah, tunda ya ce ibtida'an wa dawaman ko? Za ka fara sallah a tsarkake kuma har ka yi sallama a tsarkake. In rigarka aka watso ma ba haya kana cikin sallah, to dai ka kaɗe sallah. Kaga ka fara da tsarki amma baka dawoma a tsarki ba, ko ba ka bane ba? Idan kana cikin sallah jikinka najasa ta zubo ma, najasa ta zubo ma, to me za ka yi? To ba ma ka dan fice daga malikiya kenan, ka dan tafi yawan ya kasa. Don haka yanzu idan mace ta tada kabbara sallah, da ta tada kabbara sallah ɗanta yake mata kuka, sai ta ɗauke shi, tana ɗaukarsa sai yi mata fitsari, za ta ci gaba da sallah ne ko za ta yanki? To yana ruwan za ta yanke sallah ne ko za ta ci gaba?
ta gyara jikinta, kuma yaron ya makarkale ya ce ba zai bar jikinta ba, tana ƙara kabbarewa he kuma ya zubo kayi da matsala kuma ta je ta gyara shi, ta fatsa sallar ta gyara shi, ya yi kuka ya ce ba zai je gudun kowa ba, ita tana sallar kafin ta gama ya ƙara. ta za ta yi nan ba mi hadisin da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah jikarsa lokacin sallah ya gohe aka kawo mata jikarsa take wasa a gurinsa, jikarsa umama ana ce mata yar gidan zainab, ya rungume jikarsa lokacin sallah ya je ya hige gaba yake sallah tana kafaɗarsa. Allah ya taimaka yarinyar nan har aka idar da sallah ba ta yi fitsari ba, to ka kaddara da ta shallo fitsari zai yanke sallah? ƙarasa kayasa zai tun da ba shi ne faru ba. Imamul Bukhari ya ce shi ma ya kauce wa wannan ƙa'idar ta malikiya cewa ibtida'an wa dawaman, cewa ya ce babu wanda yana sallah wani abu ya faɗo mar kuma ya ci gaba da sallarsa, aka je humar ƙazanta kuma ya ci gaba da sallarsa. Sai kawo hadisin da yake ya ce annabi sallallahu alaihi yana sallah, su Abu Jahil da Uqbatu bin Abi Mu'ayth suka ɗauko mahaifar ƙazanta suka zo suka yaɓa mar a jikinsa, amma bai daina sallar ba. Sai Fatima ta zo ta ɗauke ta yar kuma ya ci gaba da sallarsa. Kaga kenan duk abin da ya faɗo mai sallah yana cikin sallah ba ya da zaɓi, ko yana da zaɓi? Ba ya da zaɓi, don haka tun da ba ya da zaɓi kuma abin zuwa masa ya ci gaba da sallarsa, amma a malikiya sai ka yanke sallah. Tunda ya ce ibtida'an wa dawaman, an gane ko? In kana sallah yanzu da yake damuna ce a kusa da ruwa, kana sallah ka to a kusa da irin cabin nan na kan hanya kake, wani kawai ya zo da babur a guje sai ko ya fantsale ka, za ka ci gaba da sallah ko za ka faɗi? sai ka ƙarasa ko? Amma a malikiyar ma in cabin ruwan sama ne kuma ya haɗu da ƙasa, to ai in dai ba najasa ce a cikinsa kuru-kuru ba, to ko ya fanka ma ba za ka katse sallah, ba za ka ci gaba da sallah ka. kun gane ko? Wa taharatul hadasi, da kuma tsarkin hadasi shi ma ibtida'an wa dawama, yadda ka fara da tsarki haka za ka kare da tsarki. In kai tusa kana cikin sallah to sallah ka ta ɓaci, in fitsari ya zubo mutukar ba yayan fitsari kake ba to sallah ka ta ɓaci a lokacin ta kare. Fi kulli salatin zati ruku'in wa sujudin, a duk wata sallah mai ruku'u da sujjada, wa ghairiha da makamancin haka. Duk wata sallah mai ruku'u da sujjada, to akwai sallar da bata da ruku'u da sujjada? Ita ce sallar jana'iza ko? To idan yanzu yana nufin kana sallar jana'iza sai aka watsu ma najasa, yana nufin ba ka faɗi ba kenan ko? Tunda ita ba ruku'u ba sujjada. Wa sitrul aura, da kuma sitirce al'aura. Kuna ku sinun ne ko sadu? Satru ko sitru? Fataha ce? Satru ko sitru? Ba sitratul aura ba ne, sitratul aura, satrul aura ne ko? Bi kafifin, sitirce al'aurarku, ka sitirce al'aurarka da abu mai kauri. Bi muthallathati, da ta'un za a ce kafifun,
ai galizun mai kauri za ka suturce al'aurarka da abin da ba zai surranta ma jikinka ba. amma kaga yanzu a yi duba a yin yadi mai kauri haka ko sosai. akwai wanda za a ganye laifefe amma akwai wannan mai dan kauri irin namu na talaka yana dan kauri ko. wa auratul rajul, al'auran namiji ina ne al'aurarsa? min surratihi, daga cibiyarsa, ila rukubatihi, zuwa gwiwarsa, cinyoyinsa kenan. cinyoyinsa al'aura ne, da cibiyarsa, tsakanin cibiyarsa da ƙasan cikinsa kenan, da mararsa da cinyoyinsa al'aura ne. imam al-bukhari ya kawo hadisi ya ce al-fakhiru auratu, sai ya kawo hadisin na Anas bin Malik, mana laisa al-fakhiru aura. ya kawo hadisin Anas bin Malik na cewa suna tafiya zuwa Khaibar, ya iska ta ɗan kore mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cinyarsa ta fito, yace ya ga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. suka ce da a ce cinya al'aura ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mayafin bai yaye ma cinyarsa ba ko. suka ce da haka cinya ba al'aura ba ce, tunda cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito an ganta. wasu kuma suka ce a cinya al'aura ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum cinyarsa a waje, sunansa ya kwanta mu, yace kai rufe cinyarka, sai ya rufe. kaga alama ne na cewa ya kamata a rufe cinyar ko. to idan yanzu mutum ya sallah da 3/4 ta yi, to sallar ta yi, shi kuma ya kamata yi sallar da shi. ya zo da andawaya da 3/4, irin wannan wannan da za a gani ana sawa, wani da kaɗan, wani bai kai gwiwa ba ma ko. gajeren wando dai kawai a ce ko, gajeren wando da kuma singileti. idan mutum ya sallah ta yi, me sa ba ta yi ba? ba kamana me yasa kai kace ba ta yi ba? kuma cinyar bata rufu ba. to kuma an da waya fa, shin idan mutum ya sallah ka faɗa sababu komai sallah ta yi? nan ya yi yawon sallah ba komai a kafaɗa ka ba ta yi? ba mu yi bulugul marami ba hisa amnatul hakam mu kai ko ce amnatul hakam ma mun yi cewa mutum ba za a karɓi sallarsa matuƙar a kafaɗarsa babu komai ko. a wannan ai ta yi mana. bai kamata ya saɓe ta ba, bai kamata a saɓe ta ba ko. in mutum zai sallah da babbar riga ba a ciki da wando da babbar riga, to kar a saɓe ta, a ɗan tattare ta dai a rufe. amma an ka saɓe ta ai ga uwa cikin ka nan ko.
to da ka ta yi amma ba ladabi ba biyayya. In silikin ka ne ya ce ya kira ka za ka je ma daga gajeren wando da singileti, musamman ma a ce ba a baka ba ko kuma yaji ta yi, za ka je ma da singileti. Ba a baka ba kana nema ma kamala. To ka gani an fi son ka yi kamala ba. To al'auran namiji daga cibiyarsa ne ya kamata a ce cibiyarsa a rufe take, ƙasan cibiyarsa a rufe yake, marasa ma a rufe take, cinyoyinsa ma a rufe suke. Fahimta ko? Wa auratul mar'ati, ita ko mace hurratun ya ma ajnabiyin, tare da wanda ba mijinta ba, ba muharramanta ba, jami'i badaniha, duk jikinta. To yanzu yaya mace za ta rufe jikinta? Me za ta yi ta rufe jikinta? Yanzu a suturar da mata suke sawa akwai da take rufe musu jikinsu? To ai hijabin ma yanzu in aka sa yi suranta jikin yake. Yanzu hijabin ya je kwanta a jikin ya kuma ba da shafɗin jikinta. Ba haka bane ba? Haka haɗa wani hijabi hiba zaleka ba? A'a, gashi nan har ƙasan har idan santa, amma ka riga zaleka hijabi yana kama jiki. Suna mara hannu ya zama kamar riga. Yau ya ka ganyi kamar riga. Ni wata yarinya ma da ta zo makaranta ta ce, ke wannan fa hijabin ma katon hannu aka yi haka. Ga hijabi ne fa, amma an mai da shi kamar riga kuma an wani katon hannu. Tana zuwa mace an ce, ke musulma ce? Ita ce musulma ce. Sai na ce to ai wannan irin wannan rigar da kika gani irin wa'annan yan matan akwai wasu matan zumunta din da ake cewa na coci, irin wannan rigar suke sawa. Ko ke ma yan zumunta ce ta baki, ta ce an ce a wannan kaman fastor kin yi ko kaman fastor. Riga ce ga ta nan amma an mata kamar hijabi ne. Yan Jehova ne kaji suke sa, su kuma suka je suka yabo. Tun daga nan mun ƙara ganin ta da jan ce mata ke arniya ce ko musulmanci. Ta ce malam me ka gani? In ce wannan irin kayan su ne. Ko mai yanzu abin da iyaye suka ɗauka ko menene yanzu da nan wata ‘yar uwata ita ce ta sayawa ‘yata hijabi. Auke wani mayafi ne irin mai kaurin nan, mayafi ne ƙato mai kauri, sai ta sayo mata. Amma saboda sai da aka kawo gidan, sai da iyalina ta kawo min hijabin ta nuna min ta ce ga an ta iya sawa. Na duba na gani yana da kauri, na ce za ta iya sawa. Saboda me? Saboda kai ba za ka yadda a ce wani ne zai saya yarka kaya baka san wanne iri bane, ko ba haka bane ba. Kuma sai mutum tasa ta sa hijabin na badalar amma yana ganin ta bai ce mata komai, ko ba haka bane ba. Kai kana gina tarbiyya kuma wani da sunan to ka gani babu tarbiyya ne yanzu, ba tarbiyya. Mutane ya kamata su dinga yin kokari suna ga cewa sun sauke nauyin da Allah yake dora musu. Kuma wani sa'in ya kaga talauci ne, wani sa'in gidan ya fi karfinka, to matar za ka ce za ka dan sakarwa wani abu, to ita ko in ka sakar mata to yi ta ma ta sakar ma. Mana in ka sakar mata to fa tun da ka ce za ta iya nemo abinci to kuma ba ta da doka.
ko ba ta da doka ba ta da oda. Mata nawa ne suke zuwa suke samu na wallahi ban san iya adadin su ba, su zo su ce malam ni ba zan iya wa mijina biyayya ba saboda ni nake ci da kaina, kuma ya zo ya ce yana bukata ta, ni ko na ce ban yadda ba, wallahi ba zan iya mu biyayya ba saboda bai sauke nauyin da yake kaina. Na ce ai zaman aure kowa da tasa shari'ar. Allah ya ɗora miki shari'a kimar biyayya, shi ma ya ɗora masa shari'a ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tafatar da ke, in bai ba Allah bai kama ki. To kuma kyaye ke ma baki bashi ba, shi ma bai baki ba, sai Allah ya kama ko gaba ɗaya? Ki bari Allah ya kama shi kaɗai. Ko ba gaba ne ba? Ki je kimar biyayya Allah ya kama shi kaɗai. Amma ke baki ba shi bai ba, sai a kama ku biyun gaba ɗaya. To sai ta ce ba za ta iya mara, sai ya zo tana tunanin in ta ji wa'azi kamar za ta yi marbiya ta ga ta kasa, saboda bai ba ta ga 'ya'yanta, ta ce abin sayarwa ma take yi. Wallahi wata ma da ta zo ta ce ya baki idan ta ma ya ebe kudin, wallahi abin sayarwa take, amma in ya bai baki idan ta ya iba ya ebe kudin, ko kuma ya zo ya ce dole sai ta bai alakoro shi dai ci abinci. To kaga duk inda za ta je ta samu kuɗi, ma ta je ta samu kuɗi. Allah ya rufa asiri. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗansu 'yan wuta wanda ban gansu ba amma za su bayyana. Kaga a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin waɗannan sunfin 'yan wuta. Ya Rasulullahi, suwaye 'yan wutar da baka gani ba a zamaninka amma zai za su bayyana, zamani mai zuwa za su bayyana. Ya ce mace ce ga ta da riga amma tsirara take. Ta bayyana ko ba su bayyana ba? Sun bayyana? To kaji. Yanzu wata mace tana zuwa karatu, tana zuwa makaranta, na taho zan je unguwa kawai kuma kai kici da ita, ta gama ta yi ta tsokano kyau, ta yi kyau kenan ko ta kura a daka, yau ta kura a daka, kawai na shawo kwana ya kuma ka eko na ganta ta gani eko ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, kuma ni istirja'inta ne ma ya faɗakar da ni ban gane ta ban san kowace ce ba, da ta kyale ta wuce ma lafiya, amma da ta ce ina istirja'in ne ya kawo hankali na gurin, sai ku ta ce wallahi da na san zan haɗu ba zan sako gyaran nan ba. Ce to ai kuma da ai kin yi ragwar dabara, to ai ubangiji yana kallon ki, da kin san ba tsoron mijinki kike ba, da kin san zan ganki ba za ta yi wannan ado ba. To kaga ai ba ci an ce ki ji tsoro na, ba ci an ce ki ji tsoron Allah ko? Ta ba kwanakin baya wani abokina ya gama ta ta yi ado, sai yake cewa da wani abokinmu ta zo za ta wuce su biyu suna zaune, ce mutumi na wannan ba kuma matarsa ce wallahi ungwalata ta ci ado mana, ya ce mutumi na wannan ba shi ne, sai shi ya ce shi kuma ya gane ta, sai ya ce in kana sai muje gurin ta, shi ne shi ya zo yake gaya mun, yake cewa kaga abokinka yadda abin da ya faru, nace mai faru, ya ce ai matarsa muna zaune da shi, matarsa ta ci za ta wuce, ta ci ado tana taku ɗaiɗe, shi ne ya ce da ni wai wannan ba da wai za ka raka ne kuma matarsa ce bai sani. Kaga mata banza suka bari, da suna janyo hankalin mazajensu da ado za su dinga yi ko? To an ce kaga wata a titi, in kaga ta burge ka tafi gida, to in ka ganta a titi ma kawai taho masallaci ka dinga zikiri.
sauran ka je gidan ɓacin rai ne gara masallacin hankalin ka kwanta amma ka je gidan kuma abin ɓacin rai ne zai faru to jami'i badaniha illa alwajh sai fuska wal kaffain da fuska da tafin hannu ne ba a so mace ta gane ita ta bayyana shine wani bakon malami ne irin masu kasani jama'a ta suna da yawa kowa ka bashi haƙƙinsa kuma karka nuna kafa kowa da kowa sai ku yi mu'amala kuma da duk hanyar da ka bi za ka iya isar da sako to irin masu yawon wa'azin nan ne ka san yanzu hatsi ya bayyana suna tafiya ƙauyuka ko suna neman hatsi to shine sai ya zo guri na dama duk lokacin da ya yi wani haka in ya zo zai yi jigayen nan ko zai na haka zai zo mu daɗe muna hira wani sa'in yakan tambaye ni ma to ta kai da a gurin wa'azin nasa kaga dai na gargajiya yake kuma na samun abinci amma na sa'in zai kira ne ya tambaye ni na gaya masa ko a ji a tambaye a ƙauye sai ya ce wa gari ku dawo kafin su dawo kuma ya kira ne tambaye ni shine a cikin hirarmu da ni sai na ce to kaga a cikin mutanen akwai wanda suke shiga ƙauye suke cewa bai halatta a yi makarantar mata ba ai Allah maɗaukakin sarki ya ce ai mai ahalar ya ce wata lazuzu bi kalamiha ba za ka ji daɗin zancenta ba da haka bai halatta a yi makarantar mata kafirci ne sai yake cewa haka ne akwai masu faɗa kuma na san yi ma yana faɗa sai ya ce mini to ai dama malam Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim yace qul lil mu'minati yaghuddna min absarihim ce an ce da maza su rinda idan su an ce da mata su rinda idan su to kaga in ta zo kaga za ta ga malamin hima zai ganta kaga an saba Allah sai na ce haka ne ya ce sai na ce to karanta min ayar sai ya ce abinda Allah ya ce kullil mu'minina ko kullil mu'minati sai na ce to tsayana da aka ce kulmi ake nufi ya ce ka ce sai na cewa aka ce ya ce din aka ce annabi aka cewa ya ce na cewa zai ce muminai ka gaya wa muminai mata sai na ce to tunda ka ce bai halatta ya gansu ba bai halatta su ganyi ba to ta yaya zai isar musu da saƙon ko ba ka bane ba an ce kullil mu'minati to ka gaya wa mata to da gaya min yadda za a sanar da su wannan saƙon na Allah ta'ala sai ihiru ya ce kashi ƙaramin sani ƙuƙumi ne na ce kaga fa haka ne ba to su ɗin yanzu idan ba a sanar da su ba to ya za a yi su san cewa rintse idan ma umarni ne daga Allah an ce su rintse idan nasu kar su ga mata to da ya za a gaya musu in ba a yi tara su an isar musu don nan saƙon ba ce gaskiya malam muna kuskure ta ga ruwan sun yi na isar da wannan saƙon ko dai ba zai yadda ba dai na sa masa wani abin da zai iya risina wata rana ko kuma na sani dama su ba wai saboda sun yi imani da abin ba a maciyar abinci ce saboda maciyar abinci ne domin akwai wani limami ana haka a damuta ne muna karatu ya ce malam baran ya ce malam ka yi wa mutanen garin nan fada mutanen damuta ya ce ya za a yi
ni ba misali ni ne limamin gani, ni ba sana'a nake yi ba sai noma, ni ne sallan gawa, ni ne abin nan, ni ne addu'a uku, ni ne taron suna, ni ne ɗaurin aure, ni ne sadakar bakwai sadaka, ko da yaushe kira na za a yi. Amma a ce wai da kaka wani mai karatu ya ba ya sauka a gidana, ina gani yana ɗinke buhunhunan hatsi, amma ni ban ɗinke ko ba. Ya ce ya ɗinke ikai garinsu, ije a je ya dawo ya ƙara ɗinke, wani ban ɗinke ko ba. Kuma inda zai tafi gida ma kan ya dawo, wani ya kawo hatsin ya ce ina bakon malami, a ce baya nahi, a koma da hatsin sai ya dawo a kai mana, a ce malam baya. Ya ce ya za a yi a ce ni in ke yin haka, amma a ce wai a garin nan. Sai na ce to da muka rubuta wanda limai yake, ya kamata a gyara. Kuma shi wai ba wai dan ba a bashi ne jawohi ba, dan wannan wanda ya zo da bai yi aikin da ya cancanta a bashi ba ma ana ta bashi, shi kuma an kyale shi. Allah ya raba asiri. To na ce masa to akwai wani malami ma, babban malami ne, kasur kuma malami ne a Jigawan nan. Akwai bitar da aka taɓa wani tun lokacin lami, aka kira babban malami ne, bata jani ne ya yi mana lakta. A cikin lakcar haiko ya sauko ya ce makarantar mata ma ba kyau, kuma wallahi babban malami ne. Kawai kuma dan ya ga su makarantar mata kawai ahlus sunna su suke yi, ai kuma wanda bai ahlus sunna ba suna yi ko yana yi sai kuwa daga baya kuma ya dubulbuli. Ya ce aka ce idan mace tana da matsala tana so ta yi tambaya gurin wa za ta je, sai ya ce gurin malamin za ta je. Ai za ta iya zuwa makaranta a koya mata, amma da sharɗi shi malamin sai ya lullube jikinsa da wani buzu haka mara kyau, ni ya yaɓe jikinsa yana tsami haka ne, ya zama dodo. Aka ce to ai ne matsalar ta ganyi ne, ai ta ganyi kuma hima yana ganin ta ko. Ya ce to in za ta yi tambaya to wannan ma bai kamata ba, sai dai ta je gida ta yi sallama ya fito, shi kuma ya kira matarsa guda ɗaya, sai ta zo ta tsaya, sai ita matar ta yi tambaya. Sai ce to ai da ta je ta gidan malamin ai kwala ta je makaranta malam, wani da ya tambaya ko. Ce duk dai in an bar hanya dole dai a dawo kan hanya, san zuciya ne kawai dama. Ga yana sun bar matan sun zama jahilai, duk su suke ɗaure bokaye gindi, su suke ɗaure masu duba gindi. Idan mata suka daina zuwa gurin bokaye, dole bokaye ya kama noma ko kuma ya bar, ko ba kama ne ma dole ya san nai. Kama yanzu kaga duk su suke ɗaure masu gindi, duk abin da suka ga dama shi suke, saboda mata sun ɗaure masu gindi. Ta wasu ƙibalul ƙibla da fuskantar alƙibla illa fil qitali, sai dai a wajen yaƙi. Fuskantar alƙibla ma wajibi ne, kuna ji ko? Fuskantar alƙibla to shi ma sharaɗi ne. Idan baka fuskanci alƙibla ba, kana da sallah ko baka da sallah, inda gangan kai, inda kuskure ne ba, kana da sallah. To illa fil qitali halatul iltiham, yace sai fa a wajen yaƙi, kuma a wajen yaƙin ma a lokacin da ake gwabzuwa aka haɗu, to kuma lokacin sallah yayi, ku kuma arna sun hana ku, sai kai sallah akan dokin ka duk inda ka ga dama ka kalla, ko kuma an biyo ka, kamar yanzu a ce lokacin da yan boko haram ne suke zuwa su tahi gari,
ku fito a guje kana cin gudu lokacin sallah ya ga kada alwala za ka tsaya ka sallar ne koko za ka to Allah ya ma ya kare ko wa fin nafilati fi safari haka in nafila ce ma a halin bulaguro kana so kai nafila a halin bulaguro kuma nafilar akan mota za ka yi ko akan babur ko akan doki ko akan raƙumi ko akan jaki almubihu lil kasri amma tafiyar ya kasance ya halatta ai kasar doguwa ce kenan lirakibi ga mutumin da yake kan dabbarsa zai iya yin nafila ya kalli ko ina ne tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafila yana kallon duk inda ta kalla kun gane ko wa man salla ila ghairi alqibla wanda ya salla ba tare da ya kalla alqibla ba nasiyan da mantuwa falam ya alam bai sani ba hatta faraga min salati har sai da idan da salla a ada abadan har abada ya saki idan mutum yana cikin sallah ya aka zo aka gaya masa wane ba alqibla kake kallo ba ya kamata yi to ai ba gaya madin da bai juya ba mutum ya zo kana sallah ya ce malam ba nan ne alƙibla ba kuma ya hiru ya ma adalci sai ya ce maka ba nan ne alƙibla ba nan juya dama ko juya hagu kaga shi kenan ya warware mu amma ka ce ba nan ne alƙibla ba kuma kai hiru kaga ai ka rikita shi ya zai da kai to ya zai yi sai ya sallar sai ne akan yakinsa akan ya shi yau hei abin nan ɗinsa ba ko kuma zai iya juya ya ce ina ne zai iya tambaya gani ya juya ya ce to ina ne ya halatta to kaga ai ya baka matsala ya ka ci gaba da kayarka tunda ya yi tafiyarsa kuma ya yi rikita ma sallah ka san wani gurin ya kanka ya juye ikon Allah kenan sai ka je guri kai ka dinga tunanin nan ne gabar su ko mutanen garin su ce maka nan ne ai sai ka je kamar birane ma yanzu ka je Kano sai ka ga wani kai sai ka ga wani gurin yamma ka kalla wani gurin kuma kudu ka kalla wani gurin arewa ka kalla sai ga duk abin ya gigita ka yawa har yawa ƙofar bai ne gani ke kudu sai kawai ni ma haka kudu ƙofar bai ba gaba ɗaya ma kano wa kudu kaji ya ce gaba ɗaya Kano ma kudu suke kallo shi a lissafin sama a ada abadan waje a fi zalika kilafin yace amma fa akwai sabani tunda duk inda kuka kalla fa thamma haka ne da haka duk inda kuka kalla dai inda kun kalla ne da cewa Allah kuke bautawa to Allah kuka bautawa ko ba wani Allah mai alƙibla sai yamma ko akwai Allah shi kaɗai ne duk inda ka kalla kuma alƙibla ne inda rahin sani wa kaza idan kana jahilan aw amidan haka nan idan jahili ne hi ko da gangan yayi to hi ma an yi kilaf an yi sabani wasu sun ce sallar ta ɓace wasu sun ce tana dama kaulani in ka shigo ai malikiya ka gama da ko a muku tasar yana wannan kilafin din yana wannan sabani mu je mu? akwai tambaya kuma? wa alaikun salam na'am sai me sai ta warware
to fa ya sai ya ƙara inda su aga raka'a wannan shi tasa raka'a daya su kuma tasa raka'a uku an mutar da mutu amma ba da amsa haka take tambayar ai wato shi abin da ya kamata ya yi tunda shi ya ya samu raka'a ta daya su kuma a raka'a ta uku suke kuma shi yana samu raka'a daya su kuma sun yi raka'a biyu yanzu an tashi za a karo raka'a daya in ya karo raka'a daya kaga su sallar su ta cika ko shi kuma lokacin yana raka'a biyu sauran raka'a daya sauran tasa ko ba kake nufi ba wannan raka'a da ya samu kamar ba da kici ta kai kuma hiya a ina liman din ya warware a loran bayan an yi ruku ko kafin yi ruku yauwa to in ya jawo shi kaga shi bai samu kodai ba makina yanzu wani ita ce ta daya tasa ce ta daya tasa ce ta uku kenan to abin da ya kamata yi a wadda malaman suka ce idan ya kawo raka a ɗayansa tunda yanzu ya zama liman kuma dole a bihi tunda ya zama liman sai in ya kawo raka a ɗayansa sai in nuna musu sai su zauna shi kuma sai ya miƙe sai ya kawo raka a biyunsa ya kawo raka ɗaya ita hiya ya miƙe ya ƙaro raka ɗaya sannan ya sallama sai sallama ƙwarai kuma ma a makaranta shekara 25 da ta wuce 25 ma kai da ta wuce muna haɗeja mun taɓa samun wannan matsala to amma ni lokacin ba nan sai daga ba ake gaya mun ga abin da ya faru su suna sallar sai su biyu ne suke sallar sun yi raka'a biyu za su kawo ta uku sai wani ya zo sai tura shi gaba shi kuma ya tsaya baya shi kuma yana tura shi gaba a lalasa ya ta kare kuma ya jawo wannan ni kwama din wannan bakon mamun wanda bai ma zama ɗan gari ba sosai sai ya jawo shi yana jawo shi to ya aka yi sai ya raka a ɗaya da ya raka a ɗaya ya tashi to sai ake takaddama da hi wancan da hi wannan shi yana ganin ba zai raka shi ba shi kuma yana ganin ai ba zai sallame ba sai suka ya aka ba zai zallara ka sake samuwa kwaɗe su aka sake samuwa alkawar mala amma ya kamata idan aka ja ka kasan ɗaya ka samu ka tura wani ya halatta malam kamar mai tafiya da aka ce zai iya yin sallah a kan abin hawa kawai zai dinga ayyanawa ne a zuciyarsa ga shi ina yi ya yi kaza ya yi kaza haka zai in yi ruku ya haka ya ɗago daga ruku haka in zai sujada ya haka kaga sujada ya ka fi yin ƙasa-ƙasa a sujada fiye da ruku to haka ba wa alaikum salam dami nawa? dami hudu? ta wani ya ce ma wani ya sha kudin da kama ya zai sarrafa shi kuma ya yi ya da wani ya zai sha rabin dare sai yake ba a gida ake dafa
ake yin tuwo sai yake fito wa mutane da yi wai shi wannan akwatakwai sadaka yayi ya fita ko ko ai ba fita tai ba ai dama ba saboda shi ai idan da niyyar zakka yayi to ba ta yi ba kawai an ci banza saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ga yadda tsarin yake amma ya ce bai yadda ba an ce sai ya kai nisabi ya ce bai yadda ba amma in yi da nufin sadaka ya yi to kaga sadaka ta je ta dama haka ake so ya yi abin da ya kamata tunda yanzu cin abinci a wannan marar ai ba karamin kokari ba ko ba ka bane ya yi kokari to inda niyyar sadaka ya yi to Allah ya saka Allah zai ba lada amma da niyyar cewa an ce ga abin da annabi ya ce na nisabin zakka ya ce hi bai yadda ba ruwansu da wannan kaga bai bi annabi ba kenan ko to kaga in biyayya ga annabi zai sa aikin kai kabi zai sa ba kuma yanzu mutane duk abin da suke idan ka ji mutum yana cewa ya fitar ai a gero ne ana cewa ka zakar ka bata kai zakka ba ya ce a ahi ya fitar to in ka bibiya dawa ce ko gero ne amma in liɗi ne ca za a ce ma ya dinga fitarwa ya ce a ba zai fitar ba ko wake ko ba ka bane ba yanzu akwai mutumin da zai yi buhun wake ya zo ya dinga zancen wani yano ne zakarsa ai ya kai kasuwa kuma ya zo ya dinga ba da 500 duk da ma ba zakar ya kai ba ko bai kai zakka ba in kai buhu ɗaya ma bai kai ba sai dai kai sadaka to ka gani in ka ji mutum yana wannan tarkikin to gero ne amma riɗi sai mutum ya je ya sayar ma zai zo ya ce mana na sai da riɗi na buhu 7 ko buhu 8 nawa ne zakar na ce a kuma yanzu ma na da kaje ka sai zaka baka tambaya ne ku dinga jin tsoron Allah ba ku dinga yin abin da ya kamata saboda baɗi ko idan Allah ya baka gero bana to ka yi abin da ya kamata ka fidda zakka saboda baɗi to sai ka ga nawa ne mutum ya samu gero dami 100 ko dami 80 ko dami 40 a bana amma da Allah bai sani ba cewa Allah jaraba shi da ya yi ha'inci a zakka bai fitar ba kuma baɗi sai a tahi a yi koli da shi a nana da ƙasa 40 ɗin ta ƙi samu ko ba haka bane ba to ka fitar dan baɗi to amma tun daga gona ya karɓi ta gaba ɗaya wai yadda ya je sayar ya zo yana ba da 500 ɗan 1000 ka ji ba waye da ya sai da hinkafar ni kuma ban san abin da wai ni ban san abin da shinkafar albarka ce ba ta da ita ne ban san abin da ya sa manoma hinkafa wai idan suka hinkafar a gonar za ka sai da ita ko ta cin gida ba za ka bari ba wasu ko? to wai me yasa haka take faruwa ne? kudin ne ke daɗi wata ajiyuwa ne ba za ta yi ɗan yasi na gane ba za ta aiki ba in ka ajiye za ta nika ki ajiye ko sai ka kawo ya kai masa wata wahala kana shanya wata haka ne wasu kuma gaskiya kawai zan duke ne wani ne a can wani gari ba yana cewa kaga yaron nan in ka yanke hinkafar nan buhu ɗaya za ka zo ka ajiye mana mu je a caso ta mu dinga yin wake da hinkafa ya ce to baba sai da aka yanke hinkafar aka kaɗe ta aka zo da kilo ya je inda mata ma a kogi ta ƙara nauyi shi kenan aka sai da hinkafar nan sai zai kawo 5,000 ba ɗan ya ba uban ya ce baba gayi ce wannan fa ya ce kuɗi ne ce kuɗi mai ce kuɗin hinkafar ya ce to buhun ina kasa shi ya ce ya dubu na sayar baba ya ce duk ya kama ya sayar to kaga inda zai na ce to me zai hana a ajiye to kaga mutum ya ka ware buhu daya tunda mu noman rani kai buhu a hirin din nan to baka sani ba kuma baɗi kana so kai kuma Allah yana kallon ka ba amma an ka ɗauki buhun nan guda ɗaya ka rintsa idanka
dama ta aka ce ka kasa gida a hirin ka ba da kai ne ko in noman damuna ce kaga buhu biyu za ka bayar wannan kuma aka ce ka ba da buhu ɗaya kaga ka je ka ɗauka ka rinda idan ka ba da buhu ɗaya to wannan buhu ɗayan sai ka gaba kuma wata ilka buhu 30 malam kai buhu 20 na gaba da guda in kai buhu 20 kaga buhu ɗaya kenan tunda dama ɗaya bisa 20 za ka bayar in noman rani ne in noman damuna ne kuma 1 bisa 10 kaga noman damuna ne kai buhu 20 kaga buhu 2 za ka bayar malam kuma kamar wanda ya yi kasan kamar an ce yin 10 za ka ba da ɗaya kuma in kai kamar 9 in kai 9 ma za ka ba da sai ka raba gida 10 kaga ba za ta kai buhu ba kenan tunda ainihin zakat tana farawa ne daga buhu 7 da rabi kaga kwano 300 kenan to in kai kwano buhu 7 da rabi za ka fi da zakka daga nan ta tashi ta yi sama ta sai mu za a nan ko? akwai tambaya na wani ba Allah ya ce yaro aka haifa masa barai sai ya tunani zai masa hudu ba ne ya sa masa suna sannan abin ne shi a masu tura abin ne ko a ya sa masa suna ya ce wani ne ya rasu aljanna ma ya dinga kiransa da sunan in Allah ya haɗa su ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم